Allah ba bidiyo na ko ba gani ba ma wuri ko ba gani ba bashi za a iya murtan kare ta mu kalle mana ni wata ankara ku ayu ready ta tukuna ga tana umar gonan ne kuma aba ta yi ne dan burowa na sai umar ta kai ta ka ba yawa nan wai Allah ta kawo nan gurin wannan abu na da za ta yi wannan ku ta ai sai ka wani ce hankali ka kula kana ganin bangale mana ma so mu jawo ta ga can kai yaro da take ba sa daga ko mu ta mana ga tana ka muna nan ka bura ko ni jirga ta ga mana nan ga mana nan ka jawo can wannan can wannan ba kula da da nan za ka karke mana mu gani fara sana ku jirga Umar da ka ce nan ko da su dauke da rai su ta ikon Allah dan bura uba kai ana cin za ta fito to ali ne mu da ma sai to da kan yawa wani ya fita kan Lukmanu ko ka ja mana bindin Lukmanu a yi ta bindin Musa ki bindin kai ki bindin a kai kai wani ya fita kan ha aiki kai an kai ne ina aka kai yanzu aka zo tsakiya kana kan banda wai kuna yin abu a bakin kuwa muna yi ban gora ka guda daya kai ka dauka na ina ka kare so ka buge dan Allah kai subhanallah aiki umari shirikin malan garba ina nan ina dauka daubara uban na kai yawa dai kuma kuma ga mu mun tiro ta ai mu ai da wata garawa Allah ai sai waye wallahi Allah ya ba mu wata garawa ku ban nan mana nama ni da rakata bula ni da rakata amma ana ka kama kana ya kama shi ba ka ne ai ko ni wallahi ba zan kama ba sala ba Lukman ma ba zai kama ba wallahi ba zan kama Lukman kuma ai da na an ga ku haka mu aiki o ga da ka Allah ya kare to ai mai da maza ana biya ne maza Lukman ga ta ka a ne mutum yi na gwamnati ne na mutum da maza ai wannan ai kwana ne wannan na ga maka ta gama da wajen wancan wallahi ai kamar kai ku ga da matasan bango ai sai mu ji aka ga wajen ta hayin musu ke ta mun ji ba ne maka kira Allah ya kan ba zani Allah ya ba mu sa ai haka da jin ta da ranta da ranta ba wallahi ba ta kai wannan ba wallahi ba ta kai wannan ba ka ba uba to ku dai ku ji on sai da za a yi na bara an tuce mu na bara dai ba za a tuce mu ba ba ta hannu ta zo hannu lahiya a ta zo hannu ba da kai ba in dai kai ta zo ba ta zo ba in dai kai ta zo abi in dai kai ta zo Allah mana jagora Allah ya mana jagora Allah gane aiki bai anguwa ba ta ka kutuba duri wata kai wani kuma kana aikace wata an kana huga ita take kana huga miji ka san kai da kuma da gari kai sale ko dole ba ko daure odi ya rubuta botan shikenan za a je foto yanzu akwai daure ayi wa hankali tana da kida fa ya za mu yi raba ta biyu na ga kan tana sare ta baya mun sarewa wallahi kun gudu me ko ba burku gyara wuri da saura ku ya haka ku ja mani wurin ne ya ku ci ba wurin bai oh ya haka babu ja kan da ai wai tai kana ku tai kasa ta dai kasan dan Allah dan Annabi ku ku taimaka mana a tsakiyar nan kuma ko irin ko ci aici a cigaba da kamera ku ne za a ji wallahi za a ji dun uwar ta mun jawo ta insha Allah ai hakki ku ci hakki ku kai hakki wuyan ne ko wai wannan wata ai da an je ruwa ga tawari sirri za ka wuri ya fara sirri ai ali kana ja muta bata jawu ta jawu kuma bata jawu ga mu wallahi bata jawu akwai kula da kada ma mi kamar ne wallahi mi kiwa take wallahi bata jawu wallahi bata jawu da Allah Umar a cigaba da gashi ko an bani wuri akula da Umar ka kula da mai Umar Allah dai ba mu gani Musa kai fara ga tana shiga fa kai kwana wata yi kuma ta juya ta yi haka ne tana hakana gaban yi fa kuma da mana haka ku jata mu za koma can ku sake bindin ka dena sake sake bindin mu kuma ko ba gabas to ko ba gabas ko ba ai da tana wuta go maza
wa maza ga wannan ubar da kai ai mu ko ta yi mu gani wata ko za ba ta bi kuma ba mu abin da kamar ya yi kamar wai muna nan kai ina yi mu je ko ina yi suna nan bara haka ai tana da uwa mu je Allah wa duk wannan ne kan tuwa ne matsala akan ne ko ba wai haka za mu tafi ita kai ba shi ga jerin goron haka ya sa hannu ya ka mota wallahi na fika ko kahi sauranta ba Musa can bayan nan ba kula mana ba wahala za ta ba mu kai dini ta kama da binduna kai sake nan ba ga fito ba kai tana da uwa Musa tana da uwa wallahi kana da uwa fa ni to ki bashi tana da a bashi ba shi ne anguwa ai ba ta yan ko tana da hore mana an ga gidansa da wuri guda nan wallahi yawun ne shi wallahi tana da fara wallahi umma tana yan ba kala ku kula fa tana da uwa ka ne gani ko ina da gamu wai na ɗan sanda na Musa ba gane abin da nake nishi bane wai ce ba bin diga ne Musa a zaro ta a wurgar da ita a wurgar da mata a wurgar da ya kun kama ta barbara a'udhu billahi ku kula na ku ne matsala nan ba wannan da ya ba shi da ya modi botan nan zaure ne to gashi kana wai zaka ka gano dauka ka sai zaka kai iji dai kamar ba yin jawabi kaga mu kusa kure ta ha idan gwada ba ka da tsoro sai ka ce ba ka tsoro ka ba ka bin ne ka warware ka dace wane ba shi kai Musa ba ni bin dun gaskiya ni ma kan nake obi asa ni asa ni waya rike wannan hawa ne kana wani yayi umur kama kai shake ta Musa aiki ba haka wannan ba za ta mutu ba kuma hoto ba ai ma ba ai ba wannan da mai ta da je ka kula kan nan wurin kani haka kula ai ba ai ma hoto ba ai ba ai ba kenan to kunan da ta kujaru ta kunan da kujaru ba mu na kunan da ai ba ai hoto ba ai ba ai ba kenan za ka mutu a garke mu idan ba yanka da kanta alasirin gim na ga wannan aikin wallahi da mutane ba ta yi wannan ba duk ku ta dauka to mai Allah ne ya ba mu muna farauta muka ganta ta ko kuna dauka ne ko kuna bidiyo kamera ne babu kyau ba da muka rike dindin wanda kan sama muka rike lafiya kai ne kaka ai ta hoto